wata mas'ala jama'a, mas'ala istimna'i. Abinda ake nufi da istimna'i shine masturbation da turanci, shine namiji ya samu ainihin wato a zakarin sherin kalailayawa ko yana shafa sabulu ko wani abu har mani ya zuba don ya ji sauki a jikin shi, ko kuma mace ta rinka sanya yatsanta a cikin farjinta ko candle dinta ko kuma irin wannan artificial dick, azzakari wanda take ba na mutum ba, azzakarin roba mu faɗi da Hausa, azzakarin roba, har sai ya sa ta ji daɗi. Da farko kafin mu tattauna hukuncin wannan shine na farko dai tukuna haramun ne. Istimna'i wato masturbation bai halatta ba a musulunci. Ki ɗauki ɗan yatsa ko azzakar roba kina sa a farji, bai halatta ba. Ka ɗauki wani abu kana goga azzakarinka har mani ya fita. Inda ma Imamu Ahmad ne ya ce in kai saurayi ne ba ka da mata kana jin tsoron za ka yi zina, to da ka yi zina to gwamma wannan ta fi sauki. So ka fanfance, ba cewa aka je ka yi ba, aka ce da ka yi zina gwamma wannan. To wannan fatawa Imamu Ahmad ce. Amma dangane da illolin wannan kuma fa wato side effects, yana da illoli, yana da haɗari. Daga cikin haɗurran shine yana jan mutuwar azzakari ga ɗa namiji, yana